La place mission. Remission. Coco. Aïe. Vous mettez deux. Wankona. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na kawo maka cikin gona. Ciao. Bari mu ka ko? Yeah, ding dong, me boy me down. Ding dong, me boy me down. Say paper, me boy my baby. People, me boy my baby. Say ding dong, na me boy me down. Sai na zo karɓi wandona. To ka dawo zuwa anjima. An zima karfe na. Karfe 4. Karfe 4. Eh. Karfe 4 daidai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yana ina wandona na dawo. Ke? Mun dan nan. To nawa ne kuɗin ka? Mun da naira 50 ne. Wannan wandoni ne ka dinka masa koko ka dinka magani na ne. Kai nan kika ma za ka iya shiga ciki ka gwada. To Shiga cikin gwada. Tela, wannan wandon da ka dinka min na sa shi na kasa zama. Shin na zama ne ko na tafiya? A gaskiya da bulan na tafiya ne, ba na zama bane. Horo a radon Allah da na zama ne da sai na sassara ka. Fulani, ci gaba da tafiya kawai. Yawa, na gode. La place mission. Remission. Coco. Aïe. Vous mettez deux.